duk wanda ya dauki tani a matsayin mutum to gaskiya da dan Nijar da dan Najeriya ina ganin sai dai wanda bai san abin da yake ba. Zan ga da kai nake, nan ga da kai nake, kwasar shan ga da kai nake nuna da kai nake, dan banza mai wadin ciki. Nan Allah ya kai, rara kake koko dan tasha, dauda kake koko dan daba, dan gwamma shekar ba kake, dan luwa da ashe shege kake, wai ashe dabba kake, da kai fara dabba dan tasha, in cin zarafi aikin ka ne, rara dan uwar ka muje zuwa, in ka fasa shege kake, da makotan shege kake, da na yi shiru dan na barka da kunya kafiya. Gaskiya rara abin da kake baka kyautawa, tsakani da Allah rara abin da kake rara baka kyautawa. Shugaban kasan mu ba abin wasa bane, tsakani da Allah rara abin da kake wabin mashin daɗi, tsakani da Allah ran zancan gaskiya. Abin da kake bane wallahi abin mashin daɗi fi sabilillahi, tsakani da Allah duk wani abin tun da kallahi wallahi raina ba ce yake. Tsakani da Allah za ku yau ko fastin ban yi ba, to ni ba biyan da zan yi tsakanin da Allah da Nabi. Mutanen Najeriya mutanen mu ne, mutanen Najeriya, mutanen Nijar mutanen Najeriya mutanen mu ne. Ni ban taɓa ɗaukan mutanen Najeriya ba in ci a'a da ƴan Nijar akwai bambanci, duka ɗaya ne. Saboda ni rayuwa ta a yanzu ma na ba ƴan Nigeria ƙarfi, ko ba gaskiya ba, abin da kake mana tsakanin da Allah ban mu jin daɗin shi. Mu shugaban ƙasar muna san shi. Ba dai bane abin da kake dan Allah da Allah dan Allah da Allah ku bari. Mu dai abin da zamu ce muna fa ƴan Nigeria fatan alheri, Allah ubangiji ba ku zaman lafiya a ƙasar ku, mu ma kuma Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Amma abin da ake Assalamu alaikum daukacin al'ummar Nijar. Wannan bidiyon gaba ɗaya duk wani ɗan Nijar wannan bidiyon ya shafe shi. Ina so ku yi sharing domin dukkan daukacin jama'ar Nijar su ga wannan bidiyon. Kamar yadda kuka sani, wannan mawaƙin Dauda Kahutu Rara ya yi waƙa yana yin maganganu akan mai girma shugaban ƙasa Janar Tiyani. To duk wannan yana yi ne don neman ɗaukaka. Ya riga ya gane cewa yanzu a Najeriya babu wanda yake ta shi. Yanzu a Najeriya ba a san shi. Shi ne ya dawo garin Nijar yana neman ɗaukaka a ƙasar Nijar. Don haka dukkanin ɗaukacin al'ummar Nijar ku yi sharing bidiyon nan. Ina so bidiyon nan ya je ga kowa don Allah kar a biya mai. So yake a tanka mai a yi magana ya ƙara samun ɗaukaka a ƙasar Nijar. Don Allah al'ummar Nijar kar ku biya mai. Ni na sani ku namu ne, General Tiyani namu ne. Na gode. Idan ban da ma hauka irin naka, fi sabilillahi, da kake cewa shi shugaban ƙasar Nijar ba mutum bane ba. To ina wanka da shi? Shugaban ƙasar ku ne? Tunda su yan ƙasa suna jin daɗin mulkin shi, babu wanda ya magana kan shi. To kai ina wanka? Yanzu ga hinan ka zo ka ja masu ba, sai fama zagin ka ake yi. Har da uwarka ma zagi ake yi. Gashi nan ana cewa mai bakin kare. Yanzu ina amfanin wannan magana? Fi sabilillahi. An yi maka lala kana kishi kanka kuwa. Gaskiya lala baka kishi kanka. Amma ka'ida wani abun idan ana yin shi ya kamata a dinga sa lissafi a ciki da tunani. Wannan gaba ɗaya abin nan bai kama da na hankali ba. Wannan hauka ne gaba ɗaya, rashin hankali ne wallahi. Sannan kuma yan Nijar, ina ba ku shawara yan uwan yan Nijar. Wallahi duk abin da kuka gama ku mai, wallahi gaba ɗaya Najeriya ma wallahi addabi mutane. Na Allah ya addabi mutane, kowa wani yake ji wallahi. Gaba ɗaya wani shi ake ji ya addabi mutane saboda wawa ne bai da hankali wallahi. Na rantse muku da girman Allah, maganar batancin da Rara ya yi game da mai girma shugaban ƙasar Nijar, mai girma Abdulrahman Chani, babanmu kenan. Wallahi idan da wani ɗan ƙasar ne ya zo ya faɗi magana akan Bola Ahmad Tinubu irin makamancin wata Rara ya faɗi, na rantse muku da Allah sai an je ko ina yake an kamo shi an wulakanta shi. Amma da yake Nijar shugaban ƙasar su mutum ne haziki, mai hakuri, mai kawaici, amma wannan maganar da Rara yake faɗi ta yi muni kuma sannan magana bata dace ba gare shi a matsayinsa da shi mawaƙi, shi kuma ɗan Najeriya. Me ina kai na faɗin wannan magana cewar wai an yi kidnapping din bazo, ka ba dan girman Allah shi sa ku hana mu zauna lafiya wallahi. Sannan ku kuma na rantse muku da girman Allah, 'yan social media suna ɗaya daga cikin mutanen da suke ƙara haddasa kowace irin fitina da ake fama da ita a arewacin Najeriya. 'Yan social media akwai masu reposting, akwai masu yan comment section, akwai waɗanda dama gaba ɗaya rayuwarsu ba sa taɓa yin abin alkhairi. Kulli yau sai dai su nemo abin shari, ya za su tona wannan asiri, ya za su kwakulo sirrin wannan, ya za su haɗa wayancan fada, ya za su gaba a zaman lafiya. Abin da ke faruwa social media kenan gaskiya. So gaskiya tsakani da Allah Rara, muna roƙonka da irin waɗannan kalaman ya kamata ka ringa janye su.
domin ka taba mai girma Abdulrahman Chani babanmu ka taba shi ka zauna lafiya billahi azim wani fan ka taba shi ba za ka zauna lafiya ba.